ta shida a cikin wani sati ta ce wakar freh emir wato aku mai bakin magana mai suna music industry. Wannan waka ce wadda ta sha bamban da sauran waƙoƙin da shi aku mai bakin magana ya saba gabatarwa, kuma waka ce wadda ta yi magana akan su kankin kansu mawakan na arewacin Najeriya tare da irin nishadin da suke baku a kowane lokuta na rayuwarku. A yau da magana, a yau zuwa na yi mu tattauna saboda so nake yi mu fuskanci juna, don na ga yan kasa ta musamman yankina an nema na abun da ake kira yankan kauna. Ba ganin darajar mawaki, na san wasu yin sun gan mu sai su yi doki, amma da ciwo kaga wasu sun gan mu su yi saki. Takaici ya sani zan cika baki, kasar nan abubuwa da yawan su sai da mawaki. Inda za ka yi tambaya yana da amsa. Abu na farko kun san mawaki ne jigon siyasa, domin ana cin zabe da gudunmawarsa. Sannan mawaki shine jagoran nishadi, da kalamanmu ne masoya suke hira a tadi. Muke tada masoyan idan za su faɗi, su wari kalma a wakan